Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe. Sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da za mu dora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع من وجهه وعلى آله كقدره ولمقداره العظيم وأبرك من دعا أن الوقت بإذن الله تعالى هذا إلا ودي لهم ذكر شيء سرك أنا قل هو الله أحد كما بإذن الله تعالى الله يبقى دام زمك كما يندعكي mallaka rohani da shi kuma a dinga ganin abubuwan da za su faru da kuma abubuwan da suka wuce da abubuwan da yake zuciyar mutane abin zai baka mamaki amma insha Allah Allah ya ba mu iko nan gaba shi ma za mu kawo shi kamar yadda aka sani da muka faɗa a baya za mu sake faɗa sirrin wallahu sirrin rabba suratul ikhlas sura ce babba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa wanda ya karanta qul huwallahu ahad kafa uku to lalle ladan shi kamar wato ya karanta Qur'ani gaba daya tun daga Bakara har Nas kuma ya zo a hadisin wanda ya karanta qul huwallahu a cikin rashin lafiyarsa idan ya mutu ya mutu shahidi ya mutu shahidi bismillahi ta'ala lalle ya kamata yan uwa mutum bai da lafiya ya taimaka karanta qul huwa ya taimaka karanta suratul ikhlas to sirrin da yanzu zaman bayar sirrin ne isti'ara game da yuwar aure istihara game da yuwar aure to amma kafin mu bayar za mu ba da wani sirri na biyan bukata shi ma na qul huwa ne saboda girman shi lalle kuwa insha Allah kuma bukata ko wace iri ne ta alkhairi ne ko ta shairi ne to ana samun biyan bukata kuma mu jarrabi ne wannan mun jarraba shi insha Allah yanda ake shi ne ana karanta suratul ikhlas kafa 1000 ya tare da albala 10 wato kowace dare za ka sake yin albala in kai dare sai ka sake yin albala idan ta alkhairi ce za ka riga wato ta wani kaucin addu'a kana karantu karatun in ka yi kafa dare sai ka roki bukata ya je ka sake albala ka dawo ka zo ka zauna ka cigaba da tawanawa kana yi in ka yi kafa dare a kare kai kafa 1000 sannan in bukatan kuma ta shere ce to za a dinga tauna kunnan jaki kunnan jaki wani ganye ne an tambaye masu yadda magungunan gargajiya an ce musu ana son ganyen kunnan jaki to za a baka wani ganye to insha Allah ta'ala da ya kai haka to lalle bukatan ka je biya kowane irin wannan sirrin mujarrabi ne to istiharan da za mu bayar kuma shi ne na game da aure lalle yana da kyau yan uwa da yawa ana ta wahala aure yana da matsaloli wanda ni karan kai na ma na tsorata da shi wanda matsaloli ne yake da shi sosai wanda kaga ko an yaudare saurayi ko an yaudare mace ko kuma a yi ta soyayya da yawa shekaru wajen 10 wani 5 wani 7 wani 2 wani 1 ana ta soyayya amma karshe kaga an zo an bata kuma lokacin da ake soyayya an yadda aure za a yi sun yi kan su alƙawari to shi ne kaga ya dace an ga ya kamata mu kawo in kana soyayya da mace kafin nan ma ku yi zurfi to ya kamata ka bincika shin aure zai yi tsakaninku ko ba zai yiwu ba ka gan ba zai yiwu ba to sai ka dakata ba sai an
ekonar wani wuri ba don soyayya shegen abu ne soyayya Allah ne ya fara soyayya ya fara son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zama na soyayyan ta fi kowanne girma don a cikin annaba ulul azmi su biyar ne ko kowanne ga sunan da Allah ya ba shi wannan kalilullahi wannan kalamullahi wannan ruhullahi shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka zo kan shi sai aka ce habibullahi to baka san kuma manzon Allah ne shi gaban duk wani halitta ba ma annabawa ba in ka cire Allah to babu kaman manzon Allah a duk halitta to tunda ka ji Allah ya ce habibullahi kai masoyina ne to ka san lamarin soyayya ba karamin abu bane yasa za ka ga so da yawa in kana son mace soyayyen yayi yawa to gaba daya sai ka ga fa kai har kwaikwayon ta kana yi tafiyanta da magananta na san yan uwa ma sun ji tarihin majnunu Laila wanda ba taɓa yin masoyi ya so mace irin shi ba to karamu tsawaita zancen in kana so ka gane ko kina so ki gane ga wannan hatimi za a gani hatimin kawai a rubuta kul huwallahu ahad sauran kuma ayoyin sai aka zuba a cikin hatimin a tsakiyar hatimin a lura an sa sunanta ko sunanka sunanta ko sunansa ma'ana idan kai kake neman da kake so kaga auren zai yiwu ko ba zai yiwu ba sai ka sa sunanta a ciki in kuma ita ne take nema wani saurayi yake neman ta take so daga tsakanin su aure zai yiwu ko ba zai yiwu ba domin kada a wahalar da juna to sai ta yi yanda ake za a rubuta wannan hatimi sai a sa sunan wanda ake so a aura kafa ɗaya a jikin gilashi gilashi na je yan uwa sun san gilas a jikin gilas za a rubuta sai a wanke da ruwa kaɗan sai ka sama a wuri sabi lokacin da za ka yi barci sai ka wanke fuskarka da wannan ruwan rubutun to idan har za ka aure ta za ka ga wato za ka ga taron ɗaurin aurenku ko kuma ka ga taron biki ita ma mace za ta iya yi wa wanda za ta wanda take so ta aura wannan mujarrabi ne lallai kuma a abun daidai kamar yadda muka fara samu ma'ul hisabi mai kyau amma ba san da same shi ba za a iya tuntuɓar mu lallai insha Allah ta'ala wannan za mu dakata shi Allah ya ba mu ya sake ba mu iko insha Allah barka da zuwa wannan channel mai albarka danna subscribe sannan sai ka danna karbar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kodayaushe da za mu dora. Mun gode.